بسم الله في النوم أولا تبارك الرحمن الرحيم الممولا وثنيت صلى الله ربي على رضا محمد المهدى إلى الناس مرسلا وعترته ثم الصحابة ثم من تلاهم على الإحسان بالخير مقبلا وثلثت أن الحمد لله دائما وما ليس مبدوءا به يزداد على وبعد. يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا ranar Alhamis 11 ga watan Safar hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1441 wanda ya daidai da 10 ga watan 2019 miladiya. Gashi mun sake haɗuwa a wannan karatun namu na Hirzul Amani wa Wajhul Tahani wanda muka fi sani da Shafiyya na al-Imam Shafi'i rahimahullah. Waƙe alfiya mai magana akan al-qira'atus sab'a wanda yake mun kawo a wannan sura suratul an'am. Al-Imam Shafi'i yake cewa farkon wannan sura wa suhbatu yusra fatu dhammi wa dha'uhu bi kasrin wa dhakkir lam takun sha'a man jala وفتنتهم بالقطع عن دين كامل وما ربنا بالنصب شرف والصلاة نكذب نصب الرفع فاز عليمه وفي ونكون الصدق في كسبه العلا ولا الدار حذف اللام يخطب معابد والآخرة المرفوع بالخفض موكلا وعم علا لا يعقلون وتحتها خطابا وقل في يوسف عما نيطلا وياسين من أصل ولا يكذبونك الخفيف أتى رحبا وقام تأولا أريت بالاستفهام لا عين راجعه عن نافع سهل وكم مبدل جلا سيجي أيوة إذا فتحت شدد لشام وهامنا فتحنا وفي الأعراف واقتربت كلا وبالغدوة الشامي بالضم هاهنا وعن ألف واو وفي الكهف والصلا وإن بفتح عم نصرا وبعد كما تستبين صحبة تذكر ولا سبيل برب الكل ويقضي بضم ساكن مع ضم الكسر شد وأهملا نعم دون إلباس وذكر مرجعا توفته واستهوته حمزة مسلم. لا ونزال. نعم يجي والصحبة يصرف فتح ضم وغاره بكسر. أولا سورة الأنعام كلمة تفرقوا لأكي سبعين كرتاتا يتجي فقال الله يجي من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه. kamar da muke karantawa da riwayar Hafs to akwai sabani yace wasu hubbatu yusraf fathu dhammin wa ra'uhu bi kasr. Yace wasu hubbatu wannan mubtada ne, suhba yusraf shi ma wannan mubtada ne, lafazin ko harfin yusraf fathu dhammin wato bude dhamma ta yawon kenan. An gane ko wannan yawon yusuf sai a masa fita a ce yas ya ce wa ra'uhu bi kasr ra'u ɗinsa ita kuma da kasra sai kuma yasrif ai yana nufin wannan ya tabbata fihi gare shi wannan yusuf. An gane ko wato yana nufin waɗanda ya maransu da suhba الشيخان وشعبة وعطول الحمزة الكسائي الشعبة سوسكي كرتاوة يا من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه. يجي إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم سيجي من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه. تصحبة سوسكي كرتاوة waɗanda ba su ba a dukkanin ƙari'ai illa su ma suna karantawa yusuf man
يصرف عنه يومئذ فقد رحمه. su suhba suna karantawa ne lilbina'i lil fa'il ko man yasrif anhu yawma'idin, su kuma sauran lilbina'i li to limana musamma fa'il ko lil maf'ul man yusraf anhu. Kaga wannan har yanzu zai koma ga azaba, ita wannan azaba qul inni akhafu in asaytu rabbi adaba yawmin azim man yusraf anhu, wanda aka kawar da wannan azaba daga gare shi. Amma akan man yasrif anhu to fa'ilin na shi Allah wancan da ya gabata, inni akhafu in asaytu rabbi din nake أي من يصرف عنه ربي عنه العذاب هنا فقد رحمه. والنمار يجي وذكر لم تكن شاع وانجل شند الله يكي جيوا ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين. يجي وذكر kai tarkibi aka sanya menene aiwa ka sanya yawo shine wadaki lam takun, to sai ka zo da shi da ta domin a samu mubaya a tsakanin tarjama da harfin da aka kawo. An gane ko wadaki lam takun sha'a, ce wannan ya wasu waranti ne na shi na Shaykhan wanda da ya korayi Shaykhan Hamza da Isa'i su suke karantawa thumma lam takun, to ga fitnatahum nan zuwa yace wa fitnatahum bil raf an dini kamil thumma lam takun mun gama da wannan, to sai fitnatahum yace bil raf da raf da ta تبي تكرر كلمة فتنتهم الدين كامل، daga dini kamil addinin kammalalle. Wannan yabo ne ga masu wannan kira'a su ne Hafs da Ibn Kathir da Ibn Amir. Ainu a cikin an da dalu a cikin din da kafin a cikin kamil, to kaga sai ka haɗa ko bari mu yi da harun bana. Yace wa ba rabbina min nasr sharafa busala, yace wa ba rabbina yake sai ya shafi hamza ya yi qasri lil wazn domin waka qaburata, kuma ni ko ba waka ana cewa ba kawai ba babu ba, a ce ba ta sa da sauransu, ba ana cewa babu ta sa da sauransu, amma hijabi su harfi uku kamar da muka sani a al-huruful muqatta masu zuwa farkon sura, harafi biyu, harafi na harafi wani harafi uku, kamar kan cewa kaf ha, to nan da ke magana waɗanda ke da hamza hijabi su harafi biyu zuwa al-Qur'ani, kamar ƙaru ba ka cewa ƙarun ha a ƙaha, sai ka ce ƙaha hijabi harafi masu hamza a ƙarshen su, kamar da za ka ce ha mi ka ha ta yi, kamar da za ka ce ka ha ya kaga harun ya su waɗanda ke da hamza hijabin su da harafin biyu yake, amma da ba su ba hijabin su da harafin biyu su, irin kafu kaf, irin ayyun ayin, irin sadun sad, irin mim mim, ayyuana. Amma kaga ra ita ma dole su ci, ba ka to alif lam mim ra sai dai ra,
to shi ne yana ya ce wa ba rabbina babun ta rabbina da suka ce wallahi rabbina ma kunna mushrikin ya ce wannan babun bin nasbi da nasba karanta ta waɗanda ya marauci da shi don har wa yau a cikin shakwafa wussala su za su ce wallahi rabbana ma kunna mushriki to kaga aya ɗaya ce ne har yanzu kike to sai ka haɗe su kaga shaykhan suna karantawa da tazkiri thumma lam yakun fitnatahum kuma suna karantawa da nasba thumma lam yakun fitnatahum illa an qalu wallahi rabbana haka suke karanta ثم لم يكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين هكذا سكرت يقال سوكا يسكي تركيبي تكون يسير بطوة أن أمتا ما سكرت رفع عن دين كامل وابن كثير معامل حفص sannan ba ruwansu da rabba ai ba su nasu kabba su yi don haka su za su karanta thumma lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina haka to zuwa ya saura kaga ta gama da ƙari hudu da rai bi ma'ana ka gama da shekar kaga su biyu ka gama da ma'ana ka gama da kasi ka gama da hafs wai sauran dan kuma hafs shoba da nafi da abuwa kaga su cika su ba da nafi da abuwa da shoba su mutra su da take su kira su za su yi ta'nisi don ba su tarki amma za su yi nasba sannan za su karanta da khabba da jarra ga rabba don haka za ta zama ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا غالبوا to yanzu sai mu yi tauji a gurguje akwai karatu mai tsawo a wurin waɗanda suka karanta a can tabu suka karanta da tazkiri to za ka dubi cewa wannan fitina ne fitnatahum da suka yi karanta da nasba ba suna ne wanda yake mu'annafi haƙiƙi ba ko thumma lam yakun fitnatahum haka za su karanta ko wannan suka karanta mana ta'anifi su kuma tun da ne mu'annafi ne lafwa ga ta da alamatu ta'anifi da ta mun gane ko an faɗi wani wannan ga wajen tauhidin su mun gane to fitnatuhum shi kuma yana iya zama ismi ko khabari na kana ko ne ka dube shi za ka fahimci ismi ne ko khabari illa inda za ka kaddara khabari shi ne abin da ya zo gaba illa an qalu shi za ka yi tarwi ka narkar da shi ya koma masdari ai thumma lam takun fitnatuhum illa qawlan sai an ta zama masdariya ne illa an qalu ai illa qawlan thumma lam takun fitnatuhum illa qawlan to wannan ne shi ma haka za ka iske shi akan rafa da nasu muka ce mu ɗauki wani zai shi lokaci amma ina ya damu da ko da sai ka je ka nazari ka gaya to wanda karanta Allah da rabbina sai ya zama rantsuwa gane ko sai ya zama atafi ne akan wannan suna Allah wanda wawun kasar ta gabace shi wallahi rabbina wallahi rabbina sai ya zama wannan rabbina sifa ne na wannan lafzul jalal wallahi rabbina ko kaga ya zama tabi'i da shi
amma wanda ya nasba to kaga akan nidai wallahi rabbana ya rabbana wallahi rabbana kamar kana da shi ne wannan a can da suka ce la illam yarhamna rabbuna wa yaghfir lana lanakunanna min al-khasirin to kana da la illam tarhamna rabbana wa taghfir lana an gane ko abin ya burge kusa daɗi ko aiwa to kaga wannan irin wannan wanda suka ce la illam yarhamna rabbuna wa yaghfir lana akan cewa rabbuna fa'ili la illam yarhamna rabbuna wa yaghfir lana akan ghaiba don rabbuna suka ce amma la illam tarhamna ay ya rabbana wa taghfir lana akan khitabi shi to zamu iske shi can gaba to shi ne wannan sai ya ce nukaddibu nasbu rafi faza alim nukaddibu wannan harafi na nukaddibu nasbu rafi nasbantar rafa kaga nan duk sai ya zo da alqabul i'rab nasbu rafi domin mahalli bagire ne na i'rab nasbantar rafa faza alim masalin wannan ya rabota ko bai rabota ya rabota da babban wanda ya san wannan ai nasbantar wannan can da suka ce faƙalu walau tara in wuqifu ala an-nar faqalu ya laitana nuraddu wala nukadhiba bi ayati rabbina wa naqulu to duka zamu ce yace nukadhibu wannan lafazi nasbu rafi nasbantar rafa faza alim ya tabbata ga wannan da yi maramsi da fa da ainu a cikin faza aliyu su ne imamuna hamza da hafs su suke karantawa nuraddu wala nukaddiba yace wa fi wa naqulu sibru insibru yace kanasbance shi fi wa naqulu haka ya gabata shi an gane ko kuma sai ka fassara shi tun da wannan damirin dole ya koma ga wani abu da ya gabata sai ka ce wa fi a cikin wannan kunu wannan wawu ya zo da shi ne hikayen domin haka ji cikin Qur'ani da wawu ko to ka ce fi wannan kunu a cikin wannan kunu in sidu ka nisbance shi kaga marfu'i ne sai ka nisbance shi fi kasbihi ula fi a cikin kasbihi sirfa ai samun wannan ula akwai ɗaukaka yana nufin a ramzin fa'un a cikin fi da kafin a cikin kasbihi da ainun a cikin ula wato hamza da ibn amir da hafs su suke karantawa wa nakuna minal mu'minin to anan kaga ibnu amir ya kawo domin can faza aliyu nan kuma ga fi da ula sai kasbihi ya kawo to sai ka kirawo ka fitar da su sai ka fara da faza aliyu su suna karantawa da wadda wala nukaddiba bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minin ibnu amir shi kadai yana karantawa نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين سورة دبع متابع سنة كم تابع نفع قبالا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين وأنا نسكرت هذا النصب أفعلنه دائما أكن شوى جواب تمني فقالوا يا ليتنا يا كيتم نرد إنما أميدهم إنما أنا أميدهم أيسوا وجه الرأيوان المخبرون في الدنيا ولا نكذب بآيات ربنا إذا هو أميدهم فزام قضية تربع لآلوين وبنجم ونكون من المؤمنين kuma za mu kasance cikin gobe a kan cewa jawabi
gane ko kamar can da yake jawabi tamanni yana yawa a samu fa'u kuwa yanzu can da Allah ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut fa yaqula rabb لولا أخرتني إلى أجل قريب kaga fa ta sura to wawu na so kamar ana akan wannan tawili mun gane ko don haka sai ya zama nuraddu wala nukadiba sai wala nukadiba da abin da zo da shi sai su zama jawabi shi wannan tawili mun gane ibnu Amir shi kadai shi kuma sai ya zama abubuwa suka yi buri na ƙarshe da jawabi su yi buri a mayar da su kuma su yi buri a su kasance ba su kada ta ayoyin Allah ai yare ta na karshen nuran ina ma a mayar da mu zuwa duniya wala nukadzib kuma ina ma a ce ba mu karyatar da ayoyin ubangiji mu idan haka ta faru wannan kuna bidan sai mu kasance mun gane su kuma da suka karanta akan rafa ga duka su hudu dama shi na farko nurar da babu sabai to suna fi da sauransu da suka karanta akan rafa gaba ɗaya to duka sai ya zama tamannin ya kunshi waɗannan abubuwan da uku gaba ɗaya ayya laitana nurar wala nukadzib wani ku ina ma a ce a mayar da mu kuma ina ma a ce ba ma ƙaryata ayoyin ubangiji kuma ina ma a ce muna kasancewa cikin gobe a takaicin takaitawa na kuma yana yawa zan ba jawabi ina ma a ce kaza sai a shafi jawabin domin kai matuƙa ko kuma domin umumi ga turancin kursi masu yawa kamar yadda dai ake shafi jawabin launa sai ya zan ko lau ko walau annan qur'ani suyirat bihi al-jibal aw quti'at bihi al-ard aw kullima bihi al-maut ina jawabi to kun da kaddara a wurin to ina haka ne ko kuma sai da Allah ya ce kalla law ta'lamuna ilma ina jawabi ba da tarwa nan da ke bari jawabi ba shi ne jawabi ba na an shafi jawabi kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin Allah ya shi to wato wani abu da ban tsoro da wani abu da ke iya hawa wannan wuri ka kaddara shi yayi to irin walau tara أيوة إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة تقبل إليه يجي ولا الدار حرف لا يخرج عامل والآخرة المرفوع بالخفض وكل عشان لا يجي وما الحياة الدنيا إلا لعب وله سيجي ولا الدار الآخرة خير للذين أفلا زوج تعقلون ويعقلون يجي ولا الدار وأن حرفنا للدار حذف شافي اللام الأخرى لام تكرشي ابن عامر أي ابن عامر هو يتبت ابن عامر هو ابن عامر يجيها يجي والآخرة المرفوع لفظ الآخرة المرفوع ابن دولة كاوى أي أبي مرفع شيء موكل أي وكل أن وكل تاشي بالخفض تجرد لخفض سيداو والدار الآخرة an shafi lamun ko an ce wadda gawo aka ce a shafi lamun ta saboda lamun ta farko ta tarihi ce ko kazi dawo dawo an ce kai khafda ga al'akhira sai ya dawo wadda al'akhirati sai ya zama wannan wato ka
jingina ita lahira zuwa ga gidan sai ya zama min babi jingina sifa ga mausufi, jingina sifa ga mausufi kaga alal idafati ne ko أيوة أيوة إضافة الصفة إلى الموصوف كما ذاك الشيء مثال صلاة الأولى صلى كما صلى الحركية إتشي صلاة الأولى هو كأنك كان يتشي الصلاة الأولى كما تعيش أنا شو الصلاة الأولى أما سي aka jingina sifar zuwa ga abin da ake sifantawa ita sallar ce ake sifantawa amma sai aka jingina sifar zuwa ga ita sai a ce salatu ko ka ce a ita tana da tarihi hafizu ala salawat was-salat al-wusta ko ka ce masjidul jami' kana da jiwon nan kudi ne kamata a ce al-masjidul jami'u haka daidai ne kuma daidai ne a ce masjidul jami'i ai idafa sifa zuwa ga musufi kamar din mai da yazo irin wannan a cikin Qur'ani birane daban-daban kamar da Allah ya ce yake cewa a can cikin suratul Yusuf wala darul akhirah kaga bai ce wala darul akhirah wala darul sai ce wala darul akhirah su wannan suka karanta da tabbatar da lamu kaga lamu qasabi lamu qasab wallahi ad-darul akhirah khairun lil ladina yattaqun magana ta yi Allah da rasuwa an gane ko kamar shi kuma yadda zuwa wurare daban-daban inda Allah ya ce tilka ad-darul akhirah نجعلها للذين لا يريدون علوا في الارض ولا فسادا وان الله يجوا وان الدار الاخره لهي الحيوان هو الذي قال canza usulubi ne salo na magana amma duka bayani ɗaya ana magana akan fifiko na lahira akan duniya amma ba ga waɗanda za su shiga aljanna waɗanda suke so Allah a duniya wala darul akhiratu khairun lil أفلا تسيج وعم علا لا يعقلون وعم علا لا يعقلون وتحتها خطابا وقل في يوسف عم نيطلا وياسين من أصل ولا يعقلون يسير أن يتتروا قرآن الدولة في اليوم بفتح ما مسكن تار الغيبة مسكن تار خطاب ya zo a wannan sura da suratul a'raf da ke ƙasa da suratul yusuf da suratul yasin to shi ne duka zai faɗa yace wa amma ulan ramzin amma wato imam da nafi ibn amir da ramzin ayyuma a cikin ulan wane ne hafs to su suke karanta la yaqimuna ya yaqina da ni da ghaiba kama da fadli وتحتها عفوا وتحتها خطاب يا فسر الشمع وتحتها خطابا أما عنا سنكرا لا يعقلون عشان وانا سورة كنا وتحتها لتنكشف سورة الأعراف يا كرا سنكرا تاشي خطابا أي ذا خطابي أنا ما أقول شيء خطابي لتابي أي ولا الدار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا تعقلون لخطاب أكن كودا أكي مغانا مسيد السياق آن سباقا وإلحاقا ذاك فنشي لدينا غير خطاب wanda ba an kula ba a wannan sura da suratul a'raf suna karantawa da ghaiba yace wa kullu ce fi yusuf a cikin suratul yusuf amma dai qala anan shuba ya kawo don ga amma nan wadanda dama suna shi amma ulan amma dai qala dan
dan uwan Hafs Shu'ba ya a cikin Laytala an gane ko an ce Laytala ana nufin rabu an gane ko rabu nasib yace wa yasin shi kuma a cikin suratul yasin min aslin wa dawa kenan ibnu zakwan da nafi sune wa yasin min aslin su ma da suke karantawa da khitabi ko afan alayhi ko ba haka ba yace wala yukdibunaka al-khafif ata rahban wa qabat awla wala yukdibunaka shadda Allah yace fa innahum la yukadibunak walakin adh-dhalimin bi ayati llahi yajhadun yace wala yukdibunaka inna al-khafif bai sauki ai wanda aka yi makafir ɗinsa kasra sannan zalun ɗinsa baya da shidda to a ta ya zo rahman ina wanda yake an ce rahman me ake nufi yana wanda yake bi kana ka ce sauki da yalwa duka wa babu kuma ya yi gadi ta ɓangula da ta'wili bi ma'ana yana nufin da ma'anarsa an ce ta'wili ana nufin tafsiri mun gani don haka a tarin da ramzi na imam na nafi wahdan kuma al-isani su suke karanta fa innahu la yukadibunak waɗanda ba su ba fa innahu la yukadibunak akdaba da kaddaba ma'ana sun ci ma'ana su da fa innahu haƙiƙa su la yukadibunak ba su jingina da kare ai ba su kare walakin al-zalimin bi ayati llahi su san kai ba kare shi ko kuma a yukadibunak fa innahum la yukadibunak haqiqa su ba su kare ta ai ba su jingina da kare amma la yukadibunak ba su iske ka makareci ba su samun ka makareci kamar da kake cewa abkhada idan ya same shi yana marwaci daga allu ko ajbana idan ya same shi yana marwaci daga alju to ana cewa sallallahu alaihi wasallam ba ni labarin game da shi makareci ne ko don yanzu daga ni sai ne faɗa ne su ya ce ba abu da ya ce wallahi innahu lasadiq wa ma kadaba qat yace wallahi bai gaskiya ne manzo Allah ke sallallahu yace bi ta bai ƙarya kaga wai siyasa shi kawai tana cikin shi da hasara cewa yanzu sun tabbatar da ba maka da shi amma idan suka bi shi dukkan girma ya goma ga dangin su ada tutar ƙurasha suke sha da alhazai suke a tubatantar da ka'aba kuma yanzu a ce suna da annabta kuma ita annabta sai wanda Allah ya zaba to yana faɗa haka sai wannan ayat Allah shi fa innahu la yukadibu hakika su ba su jingina da ƙarya su ce maka kai shi ko fa innahu la yukadibu hakika su ba za su sami ka ba su taɓa samun ka makareci ba makareci don duk da bakin su babban daga cikin su Abuja ya faɗi haka lokacin da ya kaɗaita da shi da wannan al-Akhnas Thaqafi yace wallahi innahu la sadiq wa ma kadaba qat kalima yace wallahi Muhammad ne gaskiya ne ita ba kariya amma ba za mu bi su saboda duk girma ya koma da yake su da annabta da tutar Qurayshawa da shayar da mahajjata da tufatantar da Ka'aba ya koma da yake su haka ba su don politics siyasa na ba ya ta fara da shi wancan ya musulunta al-Akhnas al-Thaqafi Allah masa arziki ya musulunta an gane ko domin har da shi aka yakin Hunayn an gane ko ya rasu farkon khilafanci sai na Umar so shi Allah ya masa domin ai yana da hankali sai dai suka dai ta faɗa masa gaskiya sai da
to ai shi ba ruwan shi da wannan siyasa shi ba ma dan maka bane dan ta'ifa ne shi al-afghanistan daga ta'ifa yake ba ruwan shi da wannan siyasa ta su da gida sai ya tabbatar da gaske ne wannan sakon nashi ba kai ba shi da kashi Allah masa rabu ya musulunta yace Allah ya tabbata istifham la aina raji' wa anna fi sahil wa kam mudil jana na'am kawo ara'aytum inna har zuwa ara'aytan ladhi wannan fi'il bi qura'in da yake komai aka ji ina da shi na zamani ara'aytum ara'aytaka to duka yace araita wannan lafazi bi istifhami amma wato a cikin istifhami ai abun tambaya lokacin da tambaya kenan ba da ra'ayta ba dama kuma ai wannan dai ban iya kare ba bayani ne kai tambaya amma yadda ya zo da shi akan tambaya ne Allah ya aka ce ba ra'ayta ba ko yace la aina babu aini wala aini na aini cikin Allah ya ku ina aini wace ba shi ke ba ya nan san cewa ai ba babu aini to ai wanda ba shi ba babu mai karanta da aini ainul kalima me ya asalin kalma ni a ainul kalima hamza ita ce ainul kalima ko daga ma'a fa'alahu hamza ita ce ainul kalima to sai ce la ain babu ainul kalima raji'un wa kenan al-isai babu ainul raji'un mai dawowa a cikin wannan kalma yana nufin al-imam al-isai shi ke karantawa da ainul kalima sai ce araita alladhi yukadibu bil-din da sauransu araita shi haka yake karanta zaddaki zassauki zaddaki ko ya ce wa an nafi'in sahih kai tashirin an nafi daga imam na nafi shi kuma wannan ayyun da al-kisai ya shafe ya isbatinta shi bai isbatinta ba shi tasiri take sai ya ce ara'aitak alladhi kayan nafi gaba da wasu da kawai ce wa kam da yawa mubtilin mai idani jara ya kurai ya bayyana da ma'ana wannan jiwon mamsi ne da wasu shi yana da ƙarin wajihi na ibtali ai wannan tattabi ya yi ibtali ka ta koma alif na mata sai ce araita qul araitu araita alladhi da sauransu wa an nafi' sahil wa kan mubtilin jana to wannan ne duka canje ne da kalmomi ke saboda a samu sauƙin faɗin su domin hamza shi ne mafi tsanani mafi wuyar harufa wannan a shafi da shi yasa ƙari a suke cancanza shi da idani da tasiri da isƙaƙi da abubuwa da yawa domin kalma ta sauƙi an gane mu shi a kisa'i da ya tashi sai ya shafe shi don ta yi sauƙi shi kuma imamu na lafiya cda ta siri ya ɗan susuce ta domin ta ɗan sauƙi domin ta fi sauƙi a kan ta fi sauƙi ta fi shidda na don haka ne ma'ana su ga kirawoyin nan gaba ne ma'ana ba abin da zai canza Allah ya tafi istifham la aina raji wa an nafi' sahih wa kam mudil jar yace idza futihat shaddid bi shami wa hauna fatahna wa fil a'raf wa iqtarabat kala kukila yace idza futihat shaddid shami nan da Allah yace can da Allah yace cikin suratul anbiya hatta idza futihat yajuj wa majuj yace idza futihat
shaddid ka shaddada ta kai mata shidda ta ta wannan futihat sai ka ce futihat lishanika ibnu amir wa hauna anan cikin wannan sura shi ma fatahna shaddid kai masa tashdidi da Allah ya ce falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alayhi abwaab kulli shay anan kenan shine wa hauna fatahna yace wa fil a'raf wa iqtarabat kila da cikin suratul a'raf da suratul iqtarabat wanda wannan kalima ta zo domin iqtarabat ɗaya ce domin wancan iqtaraba lin-nasi iqtaraba lin-nasi hisabu لكن اقتربت ليش؟ سورة اقتربت سورة اقتربت سورة القمر كلا سبيكينا سورة الأعراف ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم لفتحنا على البركات أيوة واقتربت شيكما سورة القمر ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر يجي دائما كان سمول بعلم وسامري ففتحنا أكم بوبوني أهوسا هكذا وسراش أكيد تشديد أقالي ذاك بوم فتحنا فتحنا للتضعيف فتحنا مكبوني فتحنا مكبوبوني أقالي كما خشي kamar mai abanin fi'il irin wannan aiwa nazala ya kamar nazala bihi ruhul amin ko kuma nazala bihi ruhul amin kaga nazala ya sauka nazala ya sauka ba nan nake so ba kamar jama'a da jama'a za mu can gaba ƙarshen allazi jama'a mana da allazi jama'a wa jama'a min tashbih kaga jama'a ya tara amma jama'a ya tattara haka da shi ko a wasu yana nuna yawa kuma a larabci ma duk takfiri ake zuwa da shi domin nuna yawaita an gane ko yawwa katala ya kashi katala kankashi yawa tuirish ya kankashi wato a ci akwai nuna yawaitawa da kuma maimaituwa التكثير والتكرير التكثير والتكرير أيوة وغلقت كان لك وغلقت تكل هو تمر في هذا أما تمر في أغلقت سأشي غلقت تمر في wato an nuna dama uku suna da yawa an ce wasu ce kofa bakwai ce an ce kofa goma da yawa shi yasa Allah shi ko kallakat ba kofa da yawa ce su wannan yana nuna yawa da kuma maimaituwa na da saboda lokaci insha Allah ba mu tsaya nan هذا والله أعلم وأحكم والعلم عنده وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم